wanda haka masana soyayya ke cewa mahaɗin rabu. Akwai gurin kwana amma shimfiɗa ta ina so. Hayya na ɗaukar zalla da kiyashi cikin sana kwaso. Hayya cikin mafarki na ga iska. Ga lemo an kawo mana amma kuma ba mu sha ba. Ka san duniyar nan tana canjawa, yau gare ka gobe ga waninka. Don haka ka dinga tunawa da wannan, ba dole sai ka yi min haka ba zan tabbatar da kana so na ba. Tabbas na karanci wannan a kalaman soyayya. Amma kyautatawa tana ƙara danƙon soyayya da kuma nisan zango. Idan kuma babu damar yin hakan fa. Sai na faranta miki da kalaman soyayya masu. Tabbas mutum zai zama kurma, ko da a ce kana jin wasu maganganu. To kamar haka, shi ya ratsa zuciyata, har ya shiga tsakiyar kaina. Gashi ya zama dafi a tattare da ni. Shi yasa na dawo gida domin na kwanta na huta. Hakan ya yi kyau. Ba za ka je kallon bal ɗin Real Promise ba ne? Za mu je amma ka bari sai an jima kamar karfe 5 lokacin wasan ya yi zafi sai mu kalla. Yanzu na zo a da abuna, rana ta farko da muka yi arba na tabbatar na yau dace. Tasirin kalaman soyayyar ka sun zo a mafarkina.